kai Allah sarki duniya ban sautin jam'iyyar mu ADC nan da kowa al'umma na fasawa alkhairi gummi ya zo mai tausayi ne ga talakawa ya zarce babu shi ne yadda sinu maza ba mun zarce sarauta ne karkumanta danginsu suna da kima ga tausayi gun matasa yau kuma ga ɗansu ya fito baya don mukunsa dan majalisa yake biɗa yanki na fasawa na san al'umma za ku zaɓe shi gaba ɗayanku ga matashi na matasa kun ga zaɓi na basawa manya dukanmu da yara zaɓin matasa kai ne zaɓin yan mata kai ne zaɓin dattijai kai ne zaɓin tsofaffi kai ne zaɓin zawarawa kai ne matan aure kai zasi zaɓin talakawa kai ne za masu kuɗi kai zasi yan kaso kai ne zasi za masu awo kai zasi zaɓi ya direbobi ne zaɓi yan ajaba kai ne zaɓi yan adaidaita ne al'umma kai suka ɗauko